amma anan shi ke ba abin da ake. To da aka yi mana mutane suka ce ya yi daidai ne aikan addini ne, to sai ga shi wanda ya ce a yi mana ɗin ya ce duk wanda ya shigo da shinkafa daga Nijar a harbe shi, amma ban da wanda ya shigo da shi daga Lagos ta Nijar kawai ne hukuncin kisa ya kai shi, ba fa a kotu ba, kasamin yana ya harbewa. To ni shi abin da ke ɗore man kai, idan wannan shugaban ƙasar mahaukaci ne, to kai ma'aikacin kasar kai ma mahaukaci ne, ba an maka training ba ne, kayi an maka training an koyar da kai aiki ne, sai da ka gama makaranta ka shiga makarantar custom aka koyar da kai aikinka ba shine ka kashe mutum ba, aikinka shine ka kama wanda kake tuma da laifi ka kai shi kotu, amma sai su ma suna harbiya ko mutum ya shigo. Kuma galibin masu shigowa da shinkafan nan ba fa shinkafan su bace, da ko suke yi, ka gane mutum ya goya a babur in ya kai za a bashi lada, kawai sai su harbe shi, sai suna harbiya sosai fi ilan fa suna harbe wanne. Akwai wanda ke ce ma'anan daura akwai wata makabarta sai ta cika makil galiban su samari ne yan shekara 20 da wani abu zuwa 30 da abu, dama aikin su kenan irin wannan, kuma ana ta harbe su. ka ce ma wani ya shigo da shinkafa buhu ɗaya a motarsa ce ta shiga, sai fakin ya je gaida yan kastam yana so masu bayanin shi ba yana sai da shinkafa ba, ya siyo ne don ya ci a gidansa, yana cikin bayanin kawai daram suka haɗu suka shi. To kai ma mahaukaci ne, kai ma'aikacin kastam ko da mahaukaci ya ce maka kashe, kai na kasan ba ake ka ne kashe mutum ba. kuma suna da wani notion wai su ba laifi ba yana kansu ba, wace maka ba laifi yana kanka ba, in kai kisan kai laifi yana kanka ne. Shi wanda ya ce maka ka kashe yana da laifin ya ce ka kashe, in taɓin kwakwalwa yake da shi ma dai ka gare shi kenan. To kai kuma kai kana taɓin kwakwalwa ne, wace maka kashe mutum. To yanzu kasa mutum ba wani abu ne a wajen wani, na yi kuma sai ka ga mutane ba su ma damu ba. Yanzu kisan kai kawai ya zama kawai ana ta kashe mutane kamar ana wanda bai ba mun ci ma ana kamar ana kashe kaji ma, sai ka ce a ina yanzu kana taka kaza da mota ko agwagwa, sai manzon mai agwagwa zai ce kawo kuɗi, amma mutum ko sai a banke shi a wuce ba komai. wai harbi mutum da bindiga a kashe kuma ba komai. To amma ba komai ne wajen Allah ba, Allah da ya halicci mutum kuma ya haramta a kisan kai, hukunci na nan kuma za a mutum zai gaji za'i tun ana da wanda ya sa da wanda ya yi da wanda ya taimaka. Hukuncin wanda ya ga ana kisan kai bai zai iya hanawa bai hana ba shine a kwakwala idanunsa. Hukuncin shi wanda ya kisan shine a kashe shi. Hukuncin wanda ya ce a kisan shine a ɗaure shi rai da rai. wannan shari'a ne yake, wanda ya ce a kisa ɗaurin rai da rai, wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya gani bai taimaka ba a kwakwal irinsa. to wannan hukunci a nan kenan, in an je lahira wani abu ne daban, da wama a wuta kenan. wai ya zubillah. a ganin kuma za ka ga mutanen muna da wani belief sun yarda da wannan cewa duk wanda yake son kai baya karewa lafiya, kuma haka ɗin in ka lura ba su karewa lafiya. amma kuma na kaman ba su ma damu ba su damu da su yi mummunan ƙarshe ba abin da ya dame su. sai da kalmomin da suke faɗa daga suke fitowa da bakunan suna zage-zage. to shi kenan irin ƙasar da Allah ya jarabce mu da zama a ciki na ina ƙasar da ke faɗin cewa ana yaƙan mun kasa ganewa, ana yaƙan duk halin rayuwarmu. ka lura mutanen arewacin ƙasar nan sun dogara ne da noma da kiwo da kasuwanci, ba su cika damuwa da aikin gwamnati ba. za ga mutum ma kowa ya boko ya kama aikin gwamnati sai ga lokacin ritaya ɗin shi mai ba sai ga ya ritaya ya koma yana noma ko yana kasuwanci. to yanzu wayan aka drama makiyaya fulani aka yi kansu sunansu yanzu a islam mutane sunansu yan ta'adda. bafulata ne kawai yana da laifin shi bafulata ne haka kawai ake ganin shi a mangare da an raba su da shanu din, kaga ba kiwo kenan.
manoma kuma in ka lura da muguntar da ake yin an je ƙauye manoma sai a je a ƙona gidajensu sai a ƙona rumbuna mana sai da kasan rumbuna rumbu ko rufewa ko ka ce mai to rufewa to sai a ƙona rufewa duk hatsin da ya yi noma a wannan shekara wanda zai ci zuwa baɗi a ƙona rumbunan su ya matsa hatsin ma in ma da shi a fasa rumbunan a cinna masa wuta a ba ya matsa komai da komai da wake da